Shin me zai faru idan aka waye gari babu kwari? Na san za ku yi tunanin cewa duniya za ta yi daɗi. Babu cizon sauro, babu ƙudaje da za su dame mu idan muna hutawa, ko kuma tsutsotsi da ke tayar wa mutane hankali. Ku biyo mu da sannu don jin yadda duniya ta kasance idan aka ce yau babu kwari kwata-kwata. Kwari dai wasu halittu ne masu kai, kirji da kuma ƙafafuwa. Da yawa daga cikin suna da fuka-fukai don tashi. Shi yasa masana suka yarda cewa gizo-gizo ba ƙwaro ba ne, saboda kai da ƙafafuwa kawai gare shi. Mun yarda cewa ƙwari ba abokanmu ba ne, ba ma san su. Kyankyaso, ƙuda, sauro da sauransu har kuɗi muke kashewa don korarsu. Amma kada mu manta cewa su ma ƙwarin nan Allah wanda ya fi kowa hikima da sani ya halicce su saboda suna da amfani matuƙa gare mu. Kun san cewa akwai dabbobi kamar ƙadangaru, kwaɗi da sauransu, da kuma sauran tsuntsaye da ba za su iya rayuwa babu waɗannan dabbobin ba. Za ku iya cewa ai ba komai, tunda su ma damun mu suke. Kun san cewa kashi 70 na tsirrai ba za su rayu ba? Ƙwari irin su zuma na yin wani abu mai kamar barbara ga shukoki. Suka raba wa shukoki sinadarai da suke bukata. Ta nan ne mafi yawan suke ɗaukar ciki har su ba mu abubuwan da muke bukata matuƙa muke amfani da su. Duk da akwai wasu tsirrai da za su rayu ba ƙwari, amma kamar su kabeji, albasa, yaji, tumatir, kofi, koko da mafi yawanci 'ya'yan itatuwa ba za su iya rayuwa ba. Me zai faru idan ƙasa ta kasance babu ciyawu? Dabbobi da yawa da ke daji za su mutu zuwa wani lokaci, saboda za su fara ramewa babu abinci. Sannan kuma daga nan idan abu ya mutu me zai faru da shi? Za su riɓe. Kun san cewa ƙwari ke zuwa su kwashe babban nama da abubuwan da suka riɓe masu wari su nitsar da su cikin ƙasa? Idan babu irin wannan ƙananan ƙwarin, duniyar ma ba za ta zaunu ba. Wari zai gurɓata iskar duniya. Kar ku manta da ƙwarin da idan suka mutu suke ƙarawa ƙasa lafiya wajen fidda tsirrai. Ga su mulmula kashi masu kai wa tsirrai abinci. Ya zancen magunguna. Ƙwari na taka rawa matuƙa wajen ba mu sinadarai da muke amfana da su. Ba sai na je da nisa ba. Ga zuma, kowa ya san amfanin zuma. Zuma na da matuƙar amfani ga fata da jikin ɗan adam. Ana yin magunguna sosai da zuma. Idan ƙwari suka tafi, za mu rasa zuma. Duk da cewa wayannan ƙananan halittun ba abokanmu ba ne, ba ma jin daɗin zama tare da su, dole mu gode wa Allah da ya halicce su. Saboda suna ba mu kariya, suna taimaka mana ta wajen samun abinci da sauran abubuwan more rayuwa. Yau da a ce babu ƙwari, dabbobi irin su macizai da sauran dabbobi masu jan jiki kamar kwaɗi dole su fito neman su. Za su shigo cikinmu, za su dame mu, musamman irin macizai da sauransu wayanda suke da dafi matuƙa. Dole mu gode wa Allah da ya halicci ƙwari. Sai mun sake haɗuwa a wani jikon nan gaba. Ga masu shawarwari da gyara za su iya bin mu ta comment. Sai an jima.